kallon mu da sauraron mu 'yan uwan mu ɗalibai. L la times la zai zama la da power guda biyu a sama shine L square kenan. So dimension na area shine me L square. So wannan shine dimension na area. So sai muka ce unit. Me ake nufi da unit shi kuma? Unit yana nufin mai bayyana quantity. Mai bayyana quantity. Abinda ake nufi da unit kenan. Duk in ka ga unit yana bayyana wani quantity ne aka auna. Simple. Wani quantity ne aka auna. So unit yana nufin me? Mai bayyana quantity. So ya ake nemo unit? Shine farko sai ka kalli ma'anan. Length times length. Length menene unit ɗin da yake bayyana length aka auna? Shine meter. Menene unit ɗin length again? Shine meter. So saboda haka kan ce length times length sai mu amfani yanzu da unit ɗin shi sai mu ce meter times meter. Kun gani? Length unit ɗin shi is meter. Multiplication gashi nan. Length shi ma unit ɗin shi is me? Meter. So menene alama na meter? Misali a madadin a rubuta shi haka sai a rubuta wannan small letter m ɗin ta farko da wannan ƙaramin m ɗin na biyu. Sai a ce misali na wannan shine sai a ce small letter m. Multiplication anan ya sake sakkowa. Ban sani ba ko haske ya kare muku. Nan ma a rubuta me? A rubuta meter m a gun. So yanzu kun ga m guda biyu ce. So kun ga saboda haske kai ya kare mana, kun ga m times m zai ba mu m square. So m square shine unit na area. M square shine me? Unit na area. Duk lokacin da kaga number an makala mata m square a gabanta,
ko akwai m square a gabanta bayan wani abu, so wannan tana nufin me? Yana nufin wannan number yana nuna maka daraja ne na me? Na quantity area. Misali in naga 25 sai naga m da square a nan, so ana nufin area wani gu is 25 meter square. Yawwa, misali sai na zo naga 20 centimeter square, so ana nufin area wani gu still dai tunda akwai meter square, so area ake magana, ko da c ya zo centimeter ya zo, ko da an ce 20 micrometer square, to ko da micro ya zo still dai m square ya zo, shine m square shine unit, wato mai bayyana quantity da aka auna. Ina fata an fahimta. So za mu yi magana akan unit duk da mun yi shi a bidiyon da ya gabata baya, domin kowa ya sani duk muka tafi muka zo misali za mu yi bayani akan unit. Wannan shine a takaice. So kar ku manta da akan abin da muka koya yanzu nan shine mun koyi yadda aka nemi dimensional analysis, dimensional symbol na area da kuma unit na me? Na area. Farko area yana nufin faɗin fili, definition na area yana nufin length times breadth. Length shine dimension ɗin shi, nan ma length shine dimension ɗin breadth. Length shine symbol ɗin shi L, dimensional symbol L. Length times length, L times L, L square shine dimensional symbol na me? Na area. Sai unit shi yana nufin mai bayyana abin da aka auna, wato mai bayyana quantity. So meter shine quantity na unit na me? Na length. So nan ma unit na length meter. So meter times meter. So meter times meter. Meter times meter shine ya bamu meter square. So wannan shine a takaice.